sai tashi take. A Sokoto kullum aiki kake mazan fama. Sun yi zaton bayayi ashe kwantan bauna ne yake. Mazan fama. Je gaba dai tambo walla yardar Allah sai ka gama kaka. To ko lafiya ne gida? Wani abu ga wani nan wallahi. Ina da fatan dai lafiya ne. To ko ya biya gidan mai gida ne Abba Waziri. Allah ya sa ya. Waye da ina roƙon kaka kama wani. Mazan fama. Yarje rabana ga aiki na lamunce wani. Mazan fama. Ya Allah ka aminta dai sama dan kowa ya gani. Yarje ina rera waka. Ranar da Allah yana halaka ka. Wallahi ina jima. Kai. Wallahi ina jima. Ina halaka ka. Tun yau shaka yawo da ni. An goro ku an baka sani ba. Wallahi ina an goro ku macen nan. Tun na zo tun kare goma na ka yawo da kai kada karamin an goro ku in kawo ka ce ba nan na ba. Wallahi yanzu na ƙarya kawo haka ka an goro ku. Wallahi mallan sai ka biya ni. na hakin Allah ne haki azalumi maci amana ka basanto wallahi ƙarya haka. Na nake Allah jima zan yi. Kai. Mallan wallahi sai ka biya ni. Wallahi ban biyan ka. Na gane sale ka kabar kakka biya ni na. Wallahi sai na ji ma yaron ga. Mallam ni ka faruwa. Wai wanga yaro wai da cin amana ta min na hakin Allah irin wanga yaro. Ban gina mai ba. An woro gwani ce kai dan dai kan Allah zai kawo ni wani wuri. To kai mallam in mana abinka an goro go kake. Wallahi kare haka an goro ku titi guda na sani hannu guda. Akalla ga rana ana buge mutum ya kai takwas an goro ku. To kai haka jiya. An goro go kake. Mai girma gwamna. Gwamna Aminu Waziri Tambol. Shi ya ga irin haɗurran da ake yi cikin angoro. Ya tsaya ce to ya cancanta a yi titi hannu biyu. Wai ba kwatar ne na ba. Wallahi ni na kwatar ne. Yanzu ba ka gane ni ba. Wane na? Da 20 na. Da 20? Da illallah. Da 20? Kaga na canza ko. Ka zama dattijo. Gwamnatin gata. Ka yaro zo nan. Ga nan lamashi. Don Allah ka yi haƙuri. Yaro, mun gode kaji. Allah sai ka. Allah shi ma albarka. Ai, kwatar ni. Wallahi nan baka ga komi ba. Wallahi in nace in yawo da kai cikin ayyukan da yayi. Mun ka fara da yau har watan ga ya kare ba mu kai cikin ayyuka. Da 20? Na'am. Yau a shigo wata da Lagos. Na'am. Da yanzu na ɗan na anniya ganin duk inda mai girma gwamna ya yi aiki ga Sokoto. Ko gida na ban shiga. Wuce mu tafi. Kaga titi ko ina ga rawo. Ki ba ka ga rawo. Ai nan na ana bakin bila na Abuja. A ina Sokoto ta kai shi. Sokoto ta. Mu ta hankali to. Mazan fama. Ya Aminu jinin shaimo idan sarki taka. Wai yanzu nan runjin sambuna da ɗan. Ɗan sambuna. An rere ta an yi kafkaciyar gada. Gagara gata aka ce magaba kallo baya da mamaki. Mu ta yan ga sauran ayyukan mai girma gwamna. Ayyuka daidai. Na ko ga ayyuka daidai gwamna. Kuma dan nan sai mun je wajen Abba Waziri. Wallahi sai mun je mu huta. Sai mun zo in faɗa mu Abba Waziri ga abinda mai girma gwamna ya ji a Sokoto. Su ɗaya ci gaba da addu'a. Allah ya kai mu. Baɗi mu shiga bila. Wayo ni Allah ne. Ina kai da ni nan wai. Ina Allah tsaya mu ina. Ka gani? Diba ka gani gada ce Haradu bulo. Ka san ko ina ne nan? Ina ne shi? Tashar Illela. Gada gata da an kai ta tashar Illela wadda ta yi shekara da shekaru. Tun zamanin Sardauna. Ita ta Aminu Waziri Tambol ya yi. Ai ka san shi ya yi son ya yi aikin da haɗiyan ɗiya su isko aikin. Da 20? Na gode mata yawan wuri kuma. Sai wai ba ka zuwa gida ka huta. Wallahi ko ina ban zuwa tun da na shigo garin ga sai na ga magana ayyukan da mai girma gwamna yayi. Wuce mutane na ce. Mu je. Nan ba da tashi. Kai, aikin ka tabila kenan. Kana ina. Yanzu haka an kawo anguwan Mabera. Saboda kowa ya san halin da Mabera take ciki da an yi damana. Mu shiga ka gani. Wallahi sai na shiga na gani. Lalle Aminu Waziri ka tafi da sarkin aiki. Taho nan. Yanzu shi da aikin Aminu Waziri na haka yawa Mabera. Kaga an yi gota kaman tirela ko kaman bodin tirela. To yanzu don Allah Aminu Waziri yawa jihar Sokoto haka ina ta Najeriya ya rika kasar gaba ɗaya. Shikenan
Abba Waziri ku dage da yadda Allah sai kun shiga bila. Abba Waziri ku dage da roƙon Sai kun shiga bila da yadda Allah. Sanni to. Ko mu tayi da Allah. Wai in to mu tayi ina shin ni ban gane abin da haka zuwa ga. Fatar ni ka gani nan ne tukunna. Kai matsala gare ka. Yanzu nan da ni shigo banki. Ai aza kuɗi na abini. Da Allah ba banki na ba. Kai kaga makarantar ta. Gunduma nawa gare mu Sokoto? 86. 86 ko? Kwale da gaske. Duk gunduma da ka sani mai girma gwamna. Wallahi ya irin waga makaranta. Yayi Dibana ka gani ni kaga an rubuta. Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal Matawallan Sokoto. Ta an gama. Ga wuri na rubuce dan aljanna. Gashi na rubuce. Kai waga makaranta da ka gani har da kwamfuta ake koya matasa. Kwamfuta? Kwamfuta shi. Dan haka ba banki na ka shigo ba. Ai wallahi ni kan na Allah banki na ba. Ashe akwai makaranta mai jambulo haka? Mu shiga ciki kaga aiki. Mu shiga ga kwamfuta. Mu shiga. Tsakanin ka da Allah makaranta ta hakan ga. Watar ne. Mu je in nuna ma ajin kwamfutoci. Kaga kwamfutoci. Na shirin. A'a kai na gani. Mu yi gaba. Na gani. Ka dai gani dai ba saka mu mai girma gwamnati. Har manyan maluma waliyai dole na sanya su sansanin girma. Can wai kuma nan ina na ka kawo ni haka? Nan da kake gani wajen zuba shara na. Wani zuba shara? In an cika gurin za a turo motoci su kuma su kwashe aje a abin ga. Wato dai wurin zuba shara na da mai girma gwamna ya inganta a jihar Sokoto. Kai, ba hawa ga shiya ɗaya ta an ka yi shi ba. Kai, ko wata shiya an irin kafteciya. Irin wanga. Lalle sai mata walla mai gaba. Mu je gaba. Nan runjin sambata? Wallahi ka gani ba. Nan runjin sambana. Runjin sambata? Ga titi na an zabga wallahi ko jirgi na bi. Wanga titi ma jirgin sama na gwamna yana. Wallahi. Kuma di ba haka kama gudanar ruwa. Da 20. Na'am. Mai wani wuri. Ai sai ka gaji. Aiki ya zauna. Wallahi ban gajiya da tallata aikin mai girma gwamna. Kada mu taino Allah. Kwatar ni kenan. Ina gaya ma in dai aikin mai girma gwamna ne sai ka gaji da kai. Lokacin gamin nawa gare mu cikin jihar Sokoto. 23. 23. Tabbas. To wallahi bar kaga irin waga makaranta da ka gani. Akwai fiye da 4,500. Diba ga wani shashin can. Ga wani buloki can. Ga buloki can wurin can. Wato akalla dai na fahimci gehen ilimi mai girma gwamnan jihar Sokoto. Kai wallahi tun da hanya ka hamu shigo Sokoto nika ganin irin abubuwan ga na ala masallatai na cikin daji. Kai, ajujuwa na. Hada gidan sama haka. Ai mai girma gwamna da tarbiyya da harkar ilimi haɗin su ya haka. Batar ni, wallahi ta yi ka huta. Wallahi ban hutawa game da ganin ayyukan da mai girma gwamna ya jihar Sokoto. Sai mun yaɗa su, sai mun nuna ma jama'a su. Ga nono ga dawo muna da fura kun sha laurai. Batun ƙarya ne ke ku janye kafafu ge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ladi ungo? Lafiya ne gida. Inna karahi jannati. Kai jama'a. Hankali na ka tashi ya tashi na kira waya baka dauka ba. Hankali na yana ki tashi. Allah ya taimake da an swace. Ashe haka mai girma gona mai da Sokoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ladi ungo? Mai gida? Na so in biya gidan Abu Waziri ba samu biya ba da 20 ya tsokan lungu da sako jihar Sokoto duk inda mai girman gwamna ya azabulo kwara guda sai na zo ya kai da na ganin mu irin nuna. Masha Allah, masha Allah. Ke san da zaran Abu Waziri ya ce ayi abu an gama. To yanzu lalingo ayyukan ga da mai girman gwamna yayi don Allah da Annabi duk inda an kai to gwamnatocin da an kai sun yi su. Babu. Babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita Diagnostic Center duk gwamnatocin da an kai jihar Sokoto ke Najeriya gaba ɗaya ƙwara biyu ta yankin arewa Sokoto ɗaya da ita. Sokoto State Teaching Hospital tana nan yadda za ka zo a Udut a baka kati ka rubuto in kana sayan magani can 10,000 iya kati ka sai shi nan 350. Kuma ire-iren mu da Abu Waziri kawo haka jihar Sokoto yawa gare su. Ke san duk wanda ka so mai girma gwamnati wallahi Abu Waziri masoyi ne na. Wannan magana haka take.
Allah ka saka mu Abba Waziri da Sun ba Allah shi gwada mana Abba Waziri kun shi kabila wai ya Allah me gida. da nan haka mata an shiɗi kai ta cikin ɗaki To ya me gida. kai ta cikin ɗaki wai Idan har babu shi Sokoto babu mai girma. tashi take A Sokoto kullum aiki haki mazan fama. sai zaton bayayi ashe kwanton bauna ne